Ba mota bace, ba kuma jirgin sama bane. Ko kun san menene ya fara amfani da inji wajen sufuri? Jirgin ƙasa ne. Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha mai Kano. Bari mu baku tarihinsa. Da can ba fetur ake sakawa ba. Mutum ne zai tsaya ya dinga ɗiban garwashi da shebur yana watsawa ciki. Wannan shine bahon da ake tara garwashin da kuma inda ake tara ruwa. Kuma nan shine tsakiyan inda mutumin da yake watsa garwashin zai tsaya. Akwatin da ake zuba garwashin kuma shine zai tafasa ruwan da yake ciki. Wanda wannan turarin kuma shine zai taimaka wajen tura piston injin din. Shi yasa jiragen ƙasan shekarun baya za ku ga suna tafiya suna buga wani irin turnikin hayaki. Wani abin sufuri ne ka fara hawa a rayuwarka kai doguwar tafiya? Kuma ina ka je? Ku rubuta min a comment.